Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To yanzu a ci gaba da bidiyon namu inda muka tsaya. Za mu je yanzu kai tsaye mu ci gaba da sa tag na mun sa wannan contact din, wannan za mu canza shi koma phone number, sannan sai mu sa sauran abubuwan anan. So kai tsaye idan mutum ya shiga YouTube din namu, idan ya shiga cikin lato din zai ga inda na rubuta yadda ake website da Hausa 1 da Hausa 2. Idan kana duba jikin title din wannan rubutun da gefen bidiyo din da na mutum da gane a bidiyo na ɗaya yake ko na biyu. So yanzu kai za mu je mu ci gaba. A nan za mu canja wannan name din sai koma phone, ma'ana phone number ɗinka da za ka sa a gurin kenan. Phone number ɗinka kenan. To nan sai mu cire wannan text din sai mu mai da shi number, shine zai baka dama ka sa iya nambobi kawai a gurin number. To in ka tafi typing a gurin iya number kawai za ka sa. Nan text area zai baka dama ka typing text area. So sai mu je gaba nan sai in ƙara posting din wannan anan. To shi kuma wannan sai in canja sai in ce send. Yanda zaka yi bayan ka gama komai da komai zaka yi sending din sa, send. So anan sai in ce input type equals to wannan sai in cire sai in ce submit. Sai in ce submit, inda submitin kake so ka yi, in ka danna dai submit kai tsaye. So ina na ce equals to submit. To anan na ce equals to submit. To anan guda biyu zan sa wannan submit din. To zan sa reset guda ɗaya. Bari in kufi wannan, sai in ƙara sa shi a gurin. Yawwa, na kufi shi. To sai in ƙara sa shi a nan ƙasan wannan. Shi kuma sai in ce mai a maimakon submit sai in canja shi kuma sai in ce mai reset. Yadda in ka canja zai sake maka seti reset equal to reset, control S. To yanzu website ɗin ya fara tafiya. Bari mu refresh mu gani. Yawa, kun gani yadda suka yi. To yanzu mu zo mu gyara wannan reset din da sauransu insha Allah. To yanzu kai tsaye bari kuma cikin CSS din ƙara gyara design din nan a gurguje. Za ku ga gunda muka fara yin a cikin wancan website din namu gurin about din nan za ku ga na ɗan yi mistake. Yana sa out our company, ga yana na gyara shi about ne, nan ma all about our company. So inda kai zan zo nan sai in sa table, anan. Table shi nake so in kirawo yanzu table. So anan da na kirawo table a kai tsaye zan bashi, bari in bashi margin in ce auto, margin auto, margin ɗinsa na bashi auto. Sannan background ɗinsa zan ce mai green, bari in ce green, background color ɗin shi na bashi green. To bari in ce height ɗinsa bari in bashi 300 pixel. Height bari in bashi 300 pixel. Na bashi 300 pixel. So bari in yi saving ɗinsa mu ga yadda zai koma. Yawa, kun ga yadda wasu website abin din mai koma. So yanzu nan gun nake son dan gyara setting nan ya dawo nan. So yanzu kai dai bari in koma nan sai in ce input type, bari in canza wannan anan. Bari in zo in sa input margin din sa zan ce margin bari in by 10 pixel. So control S, bari mu refresh. Kun ga inda website din mu yayi. So yanzu abinda za a yi, za mu zo mu ƙara wannan faɗin tsayin wannan. Yanzu bari in sa bari ga idan a phone ne yadda zai koma. Kun ga yadda a phone, idan ka bude shi a phone ga yadda zai koma nan website din. Kun gani gashi yadda zai koma. Gashi nan yanzu nan zaka zo kai typing din da abin da kake so kai typing. Nan zaka yi typing email ɗinka, nan zaka rubuta comment, nan zaka zo ka sa phone number. Na rubutu zai tafi ba sai dai number, dole iya number ne nan saboda mun ce number. So nan zaka danna submit. Kaga sai ce please, akwai wani gun please ba mu sa at ba. So nan reset, ka goge rubutun. So yanzu kai dai insha Allah za mu zo mu ci gaba mu ga me da mu sa anan, mu ga abinda yanda za mu karasa abubuwan da yake. To yanzu kaga a phone kenan. Idan a computer ne zai koma haka. To bari mu koma mu ga dan gyare-gyaren da za mu karasa akan sa yanzu. Yanzu mun bashi wannan mun bashi 300 pixel, sannan input mun bashi 10. So yanzu bari mu koma
wannan ya kamata a ce tsayinsa bai kai haka ba. Yau wato bari mu koma nan, ina so in gyara nan gurin ya dawo daidai da nan. So bari mu koma cikin editor din namu. To a wannan zan dawo nan wajen input din nan, input type. So wannan zan cire wannan send yana nan, ga tr a nan. Yanzu abin da ya kamata na yi shine bari na cire td na wannan don su zama suna kusa guri daya, sai na cire start na wannan shi ma sai na bar wannan da wannan, ina so su zama kusa guri daya. Yawa sai na control s. Yanzu ya zama wannan shine open din su, wannan close din su gabaki ɗayan su. To amma nan gun su bari ga abin da nake nufi, kun ga sun ƙara matsuwa sun zama kusa da kusa ko. So kada su faɗi da shi na mai su haka. So yanzu ga website din mai yana tafiya. So insha Allahu a cikin bidiyo din mu na gaban wannan bai kammala ba, zamu ƙara faɗin wannan, zamu ga yadda zamu zo mu sa header, yadda zamu zo mu sa footer a ƙasa, yadda zamu zo mu sa, bayan mun sa footer zamu zo mu sa abin nan. So wannan zan mai da shi ya ƙara dan sama kaɗan saboda ya yi mana ƙasa da yawa. Bari in koma can sai in sa h1 sai in kira wuta a cikin css. Ya kamata na mai da ita, bari in kira wata a ko ina ne ma dai, bari in kira ta anan ko kuma anan sama kusa da abd ne, ko kuma bari in kira ta anan dai kawai tunda h1 ne. h1 sai in ce margin ɗinta 0 padding shi ma in ce mai 0. So za ku ga ya ɗan ƙarin sama, dashi ne mana ƙasa da yawa. Kun ga ƙarin sama ko. So kun ga yanzu website din ya koma cikin gidan nan inda muka yi shi a farko. So yanzu kun ga yanda ya kasance. To yanzu mun sa contact form, yanda zaka zo bayan ka ga abun da ke cikin website din, zaka zo ka rubuta contact, ka rubuta sunanka, email address ɗinka, ka dan rubuta wani bayani anan da kake zai ka bada shawari ko na ka rubuta number wayarka, sai ka danna submit ka tura company bayanan da kake so ka tura. To yanzu mun sa wannan. So yanzu nan gaban anan zamu zo mu rubuta yanda ake sa footer, shine zamu mai da shi black nan, sai mu rubuta copyright da kuma sauran abubuwan da zamu rubuta anan. So idan muka yi wannan website din ya kusa kammaluwa, sai mu dawo nan sai mu karasa wannan bayanan nan gurin, abin da shafi abubuwan da company yake fitarwa, sai mu zo mu karasa sa link din nan shikenan mun gama da wannan homepage din. Sai mu zo mu samu wani homepage din. So muna so dai ku dinga rubuta mana comment ya kamata mu yi. Kuna ganin idan mun gama homepage din muna so da zamu kaman guda uku ne. A cikin guda uku idan muka yi sai mu zaɓi kwaya ɗaya, sai mu tafi akan sa mu ci gaba da bunƙasa shi har mu zo gun da ake hosting ɗinsa online. So yanzu muna neman shawarin ku, idan mutum ya shiga channel ɗin mai suna NASS TV, sai ya rubuta mana comment a gurin cewa ga yanda ya kamata website din ya zama. Idan akwai wani gyara da mutum zai sai ga mana ga yanda zamu gyara, ko wani shawari ko wani tambaya. So kai dai yanzu insha Allahu abin da zamu yi kenan a na gaba, zamu zo mu yanda ake sa wannan footer din anan gureren kenan, anan waje kenan. So idan muka sa footer shikenan zamu koma. Za ku ga anan na ɗan gyara, dama na ce muku idan kun ga error na rubutu mutum ya dinga gyarawa. Anan na gyara da about our company, yasa out our company, nan ma our product and the services yana manta shi ma. To gashi nan sai in kaga da gyara, nan ma da about yana sa out our company. To duk mutum ya ga gyara zai iya gyara wannan tunda muna dan gaggawa ne. Bidiyo din nan mu bisa a minti 10 ne yanda ba zai cinye mana lokacin ba. So nan gaba insha Allah mun samu lokaci zamu zo bayan mun gama wannan zamu zo mu PHP, mu nuna yanda ake sa back end, yanda shi kansa wannan form din idan kai rubuta wannan abubuwan ka danna submit nan dai kai shi database ya ajiye. So yanzu ba yanzu zamu yi wannan ba, sai mun gama da wannan website din yanda ake design website, sannan sai mu zo mu nuna yanda ake keeping record, yanda idan mutum ya rubuta bayanai yana danna submit, wannan sunan nasa da komai da ya rubuta anan zai kai shi wannan bayanan database, sai posting wanda ke mai kamfanin ko mai ma'aikatar in ya je duba zai ga bayanan da ka rubuta mishi ta database. So kada manta dai a ci gaba da subscribe idan mutum wannan shine farko shigowarsa. In ko mutum ya riga ya subscribe sai ci gaba da yi mana liking idan bidiyo ta burge shi, da kuma sharing a tura wasu group din, domin haka shi zai ba mu karfin gwiwa ci gaba da kawo lectures. Muna godiya ga wanda suke subscribing din channel din nan da kuma ba mu support ta hanyar WhatsApp group da Facebook da kuma sauran sharing yan uwa da wasu suke da baki suke taimaka mana gurin yada manufofin